aziyanuna akwai albarka da alheri a ciki ai ƙara kowa ya gani to da ina aljanna Allah ka kai mu da rahama sannan kuma albusrum wannan magana wai bikici ya kunno a izalatul bid'a wai kamata sunna to ƙarya ce tsantsa lokacin nan ne ba malam bala law mar bala wani kici ya kunno yace yace ba nace to an ce ga abin da kace yace wallahi ina tafiya mota suka ce wa aliyar da kai kace kaza kaza ne ma wai nace to zo laya sun ka maka nace ku ruka hankali Allah ya sanar maka ishara maka ce to wani mun kare ta so a aikace mu je mu yi wa'azi a Niger wa kwamfurnin jihar amina babban birnin jihar Mina gaba ɗayan mu wato babban birnin jihar Niger Mina Nigeria mu je mu wa'azi gaba ɗaya mu ga ƙarya magareci kuma jama'a wannan zaman da muka zo muka yi zama rikici ko zaman haɗin kai to bayan mun taho ma muna ta waya da shi shek bala da wanda shek yusuf zambo da shek rafi da wa da bala sai da hasan jikir gamga jikka mana a hade kun mutum ya ga dama kuma bai ga dama ba Allahu akbar abin da Allah ya tabbatar ya tabbata kowa mutum ya da alheri mu ya da lafiya da zaman lafiya da ci gaba na ka wani labari an yi rubutu a America wai kan ku bar fa addu'a nan ta izala ta kai ko da ku kuka hada mu da kuma da sauransa a wajen Allah da mutum shi ma ya ta yi ne ma
akwai alheri abun ubangiji ya gaji kaima wallahi alheri ya ishe mu duka ba wanda zai ba mu wani yace ba dan mutane sun yawa ba ai shi mata ya samu wato kila wadi ya ba ko hala ganewa ko saurare ni na tan nan fashi da iskar Allah kyauta ruwa waye ya tashi garin ja aka ce ai da Alhaji Sami ya ja duk takar da ba ashe Allah ya baiwa matasa ya baiwa dattijawa ya baiwa maza ya baiwa yara ya kaza yanzu liman shi ya baiwa kansa shekara 100 da kaza in Allah ya sake ba shi 100 da kaza ma waye sai ha waye ba liman hada alquran ta shi ya baiwa Sheikh Ismail Idris ya zama shi ya kafa kisa mu dora da wannan guri da kyau wata daga cikin mata wanda yace ta kwata ina ruwanka ruwan yace shi ita abin da yake damun ta ta san dai kowa wato Allah ya shigar da shi aljanna shikenan damuwa din ta kare yace ba rai ba yace hatta ta kishi tace to yanzu an ce mata za a ba su mazaje za a ba su mata da yawa ƴan aljanna matan hurul din nace bare kwa to yaya za a yi soyayyar mijin nan duk ta ta zama duk yana san su haka yadda ba za su shiga damuwa ba nace gashi a ɗakin ki tace kamar ya nace ƴaƴan ki kaza wanne ne ba ta so da ce to na gani to kada wato abu Allah ne yake bayarwa idan mu bangiji yake mutarsa to ta wani matakala ta ka ba kuma wani bai samu ta ka ba kai kuma ba za ka samu ta wani ba haka Allah yayi mu yana fifita sashin bayi akan sashi mun ji ayan nan ni ma san dana mun bar ku da fasara dan haka ne haka bai to saboda haka ya to ma Allah wanda ya kiran da saboda da haka sabu ila fata asa mu aduba gaba daya cikin kasa mu ba ma gaba da kowa muna fada ne da laifi haka da kowa gaba ko ku san gina takaddama da muka yi da Boko Haram ba da suka tuba ba musu addu'a Allah ya karba ba da sai ni da ma ba da sunan ke fada ba da laifi nake ba haka ne to gwamnatoci ma muna musu addu'o'in alheri garin wa guda biyu ko an kala na uku da sauran duka Allah ka karawa gwamnatin jihar Kaduna albarka da nutsuwa amin ka taimaki gwamnatin jihar Kaduna ka bashi nutsuwa amin daya Allah ka taimake mu irin alherin nan na Kaduna ka ba mu akulalen dawa amin kabamu ma a taraba amin a saurama kowa je a duwa amin Allah ka ba wata taraba amin nufuwa da kwanciya hankali da adalci da rashin wariya amin Allah ka bai wa jahar Filato amin ka bai wa Borno amin to mu tsaya a yana dan menene dan wakilci ya halatta a musulunci ma'ana duk jojin Najeriya da kasashen Afirka da duniya gaba daya Allah ka mana baiwa da alherin duniya da alherin lahira sallallahu alaihi wa sallam.